Barkanku da ƙara saduwa da mu, barkanku da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci. Shin da gaske ne abin da BBC suke nufi a kan sace mahaifiyar Rarara sarkin waƙa da aka yi? Duk da sanin cewa duk tsaron da Rarara ke da shi a garin Katsina, amma hakan bai yi sanadiyyar ƙin sace mahaifiyarsa ba, wanda mahaifiyar tasa yana mugun ƙaunarta. Yanzu haka 'yan kidnapping suna neman kuɗi masu yawa a wajen jarumin ko kuma in ce mawaƙin Rara. Raran waƙa ya ce duniya babu wacce yake so kuma babu wacce ta sa ya taka matsayin da ya taka a yanzu irin mahaifiyarsa, amma kuma ga shi 'yan kidnapping sun ɗauke mai mahaifiya, wanda yanzu haka yana nan yana ta cuku-cukun yadda zai yi a karɓo mai mahaifiyar tasa, wanda da yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun yi wa Rara jaje sosai, inda wasu suka dinga posting akan Allah ya bayyana mai mahaifiyarsa, kuma Allah ya tonawa wa'innan 'yan kidnapping ɗin asiri, wa'inda su ne sanadiyyar ɗauke mai mahaifiyar tasa da suka yi. So mutane ku dage ku taya Rara da addu'a akan Allah ya bayyana mai ita wannan mahaifiyar tasa, wanda 'yan kidnapping suka yi garkuwa da ita. An samu wasu daga cikin mutane su kuma suna nan suna ta yama ɗiɗi da shi, suna ta cewa Allah shi ƙara abin da ya faru da su, kuma ba za su taɓa taya shi da addu'a akan ya ga mahaifiyarsa ba, wanda gashi nan mutane a social media wato TikTok daman ƙirs suke jira barin ma mutanen da suke arewacin Najeriya sun riga sun kama abubuwa da dama akan abin da Rara yake musu, duk da tsaron da Rara yake da shi, to amma ta aka yi bari har aka je gida aka ɗauki mahaifiyar tasa. Shi ne abin da yake ta ba mutane mamaki, kenan baya son mahaifiyarsa yake nufi, ko kuma kenan wannan kuma daga wasu ra'ayi. BBC tana nan tana ta har haɗin tattaro takardunta wanda za ta zauna tsakaninta da shahararren mawaƙin Rarara, ta bakinsa ta yaya haka ta kasance har aka zo har gida aka ɗauki mahaifiyar tasa.